我想，我整个小小空，我想。yawa ya kamata ku dinga fahimta abin da ya faɗa ya ce shi aka duk matan Najeriya gaba ɗaya duka a baya tafi yawa me sirri ne sai magana ta yi sha kun sha can na kun sha fashion gaskiya ya ce su a China ba haka suka saba gani ba sannan kuma yake tambaya wai wannan auren wa ake yi to hawa da ce ka san dubu nan da abin da kake faɗa ba ji suke wa madani din lokacin da na zauna da mahaifiyarka a China ka san lokacin da na auri mahaifiyarka aikin wasa a tutun ba ta to tutun ba tutun ha kun abin da ya ce ni kaɗai nake ji ku ba ji kuke mahaifiyarsa mahaifiyarsa ita ta koya min China ya ce wannan aure waye angon to dan China wancan ha fadila amma ya ce hakkin ku ce wancan angon ka angon